Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing sai ku taba alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taba sai ka taba all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu, duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye. A bidiyon mu na yau, bidiyo ne akan yadda mutum zai je shi ya sayi coins a cikin Trust Wallet ɗinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, jama'a barkanmu da warhaka, da fatan kwana cikin ƙoshin lafiya. Ina muku gaisuwa da fatan alheri. Kwana da yawa kun ji mu shiru, ba sabon bidiyo ba wani komi, so ku yi haƙuri, yanayin ayyuka ne da kuma nazarce-nazarce. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi kamar yadda muka saba akan abubuwan da ya shafi harkan crypto da ma wasu application ne. A yau insha Allah za mu nuna muku hanyar da za ku sayi coins a cikin Trust Wallet ɗinku da kanku. Kawai abin da kake bukata shine ka samu BNB Smart Chain, ka je kai swapping da kanka ba tare da ka tsaya kana sayan coins a hannun wani ba. Ba tare da bata lokaci ba, yanzu mun shiga cikin bidiyon dan ganin yadda za ka sayi coins da kanka. Da farko abin da za mu yi shine, idan ka tashi sayan coins da kanka, za ka zo ka shiga ko WhatsApp naka ko kuma ka ɗauko contact address na coins ɗin da shi za ka saya. Mu yanzu za mu shiga WhatsApp sai mu ɗauko contact address hakan nan na wani coins mai suna Safe Mass Cash. To yanzu gashi na wannan shine contact address ɗin, sai ka copy shi haka, sai ka danna wajen copy da shi. Kuna gani yanzu na copy contact address ɗin. So kai in kana da contact address ɗin, ka je kai searching ka samo shi ko a kwanje ko wani abu, sai ka zo ka shiga cikin Trust Wallet ɗinka kamar haka. Yanzu gashi na shiga cikin Trust Wallet ɗin, sai ka zo ka danna kan the apps ɗin nan. Bayan ka danna kan the apps, sai ka rinka sauka ƙasa. So gashi nan kun ga wannan shine PancakeSwap, sai ku danna kan wannan PancakeSwap ɗin kamar haka. So idan kuka danna za ku jira shi ya buɗe. So idan ya buɗe, in baka taɓa sayan coins ba, a nan za ka kalli ya sa Ethereum, sai ka danna kan gurin. So yanzu gashi nan mu yanzu yana Smart Chain, so sai ka zo ka danna nan kamar da shi Smart Chain, BNB kenan Smart Chain. To gashi nan dama already ya zama na ka sayi BNB Smart Chain naka. Kun ga yadda ya zama BNB Smart Chain din nan. Abin da za ka yi daga nan, a wannan gurin kuma gashi nan na sa 1 cent. To wannan shine abun nan gas fee din wajen charges din da suke dauka. So idan ka tashi za ka iya ka sa namba ɗaya, to amma mutum ya sa namba ɗaya ba lalle ba ne iya sayuwa, saboda sai ya yi wasu dabaru, saboda wani lokacin za su na maka wannan charges za su dauka ya kaɗan. A ka'ida an baka so rinka damun ka, za ka iya ka sa namba 6 ko 15, amma in za ka iya ka sa 15 kawai kai tsaye. Amma mu yanzu za mu yi amfani da namba 1 ne, saboda za mu yi wasu dabaru don mu rinka saya. So bayan ka saka, daga nan sai ka danna kan wannan guri da kake gani. Idan ka danna wannan guri daga sama nan, kun ga coins ya fi da sunakin, sai ka zo nan kai pasting din contact address na wannan coin da za ka saya. So mu yanzu gashi yanzu za mu yi pasting din wannan, kun ga coins din nan anan, to amma zan yi pasting din contact address din saboda mutum ya sayar da zai kai tsayen baka yi pasting ma, za ka zo ka iya ka danna nan ka dauko. Yanzu kun ga zan yi pasting din sa. Wannan shine coins. In baka taba sayan sa ba, baka da shi ma, ka zo kai pasting anan. Kun ga gashi nan ya fito. Yana fitowa nan, sai ka danna kan wannan coins din da kake so ka siya, wanda baka da shi kana so ka siya. Kun ga gashi nan ya fito anan. So sai ka zo daga nan, kun ga BNB Smart Chain dina, sai ka zo sai ka sa adadin na BNB da kake so ka siya. Ya zama na cewa coins din da za ka siya kar ka saka BNB duka, saboda charging da za su dauka. In baka sa gaba ɗaya BNB ba, in ka saka gaba ɗaya zai nama bare sai ba. Mu yanzu za mu sayi akalla kaman na 0.006. kun ga gashi suka nuna ga coins din da za su ba mu a wannan kuɗin din. Kun ga yawan coins din nan daga nan haka. So idan ka duba ka ga lallai coins din yayi maka, sai ka zo daga nan inda aka danna swap din nan, sai ka inda aka rubuta swap sai ka danna. So gashi kana gani mun danna swap, sai ka zo ka ƙara confirm swap anan ka danna.
So kun ga zai yi satin, kun ga yanzu ya nuna ba zai yi ba saboda na saka number 1 abun nan ɗin za su ɗauka yayi kaɗan. So idan akwai wasu dabara da zamu yi shine yanzu zan nuna muku da za ka yi. Ya nuna ma haka kun ga kaga daga nan sai ka zo ka goge zeron ƙarshe da aka sama na wannan coins ko number ƙarshe. Idan ka goge shi sau ɗaya sai ka sake dannawa ka maida number. Kun ga yanzu na goge na maida number, sai ka sake danna swap idan ka goge haka. So gashi nan sai mu danna swap. Kun ga mun danna swap, kun gani gashi nan sai mu danna. So kun ga yanzu zai yi searching, insha Allah zai wuce yanzu. A maimakon ba sai na je na ƙara wani kuɗin charges. Yawwa kun ga yanzu ya wuce. So a nan da abin da ya nuna kun ga an ce total za a ɗauki 1,281. So ga kuma gas fee da za su ɗauka shine 230. Adadin kuɗin da za su ɗauka ainihin na sayan coins ɗin kawai sai yanzu danna nan. So gashi nan yanzu na danna. Kun ga yanzu gashi nan, kun ga shikenan ka sayi coins da kanka. Yanzu da za mu koma cikin Trust Wallet mu za ku ga wannan coins ɗin ya zo. Already dama ina da shi ƙarawa ne. So sai ka zo daga nan sai ka danna kan kaga ya dawo daga cikin Trust Wallet ɗinka, sai mu sauka mu hau kan wannan coins ɗin da muka siya za ku ga ya taho. Kun ga gashi nan an riga da an cire wannan BNB da na siya a wannan coins ɗin sun ɗauka. So idan muka sauko ƙasa bari mu samu coins ɗin ku gani. Yawwa to kun ga coins ɗin kun ga adadi kun ga ya ƙaru ko akai da nake da shi. Idan kuka lura za ku ga ya ƙaru. To haka ne ake sayan coins a cikin Trust Wallet. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon da muka gabatar muku. Idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, kar ka manta ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe, kuma ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani WhatsApp da irin group da sauransu domin 'yan uwa su amfana. Ina muku da kuwa fatan alheri da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon da muka gabatar muku. Duka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon a wannan karo. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyo akan abubuwan da ya shafi harkan